Kai ka ringa na biyu ka ringa dangwala mu PDP mana. Kai na wata Ai ya dangwala PDP an sai mai babur. Ai APC zo ka dangwala. Ya kudi ma ba shi babur zai dan na PDP. Dangwali kadan. Sa'a nan. Nan zaka sa. Ka bata mana ne kada Allah ka. Suwaye suke zaɓe? Suwaye masu zaɓe? Suwaye masu zaɓe? Suwaye masu zaɓe? Sai wa? To ka gan su yawa Sanders kaga dai yan zaɓen nan dai kana gani. Wallahi billahi wallazi wa'annan yaran da kuke gani su ne suke yin zaben nan ba ƙarya a mazaɓar Shawuci cikin birnin Municipal kaga su can irin su ne duk yan zaben. Assalamu alaikum jama'a masu saurare. Barkanmu da kasancewa a gidan wannan talabijin na mai albarka na Bahaushe TV 24. Yau ma kamar kullum a cikin wannan tasha ta mai albarka za mu kawo muku yadda zaɓe ya kasance a jihar Kanan Dabo. Ku biyo mu a cikin shirin. Kamar yadda kuka sani, a yau ne ake gudanar da zaben ciyamomi da kansiloli a wannan jihar tamu ta Kanan Dabo. Kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan hotuna masu motsi, za ku ga yadda filin taron na zaɓe ya samu cikowar manya-manyan mutane har aka samu masu kada ƙuri'u. Allah sarki ƙasa ta Najeriya, shegiyar ƙasa ta yamma da Chadi, banda lalacewa a ce yara waɗanda ba su kai shekara bakwai ba su ne suka je. Assalamu alaikum jama'a masu saurare, barkanmu da kasancewa a gidan wannan talabijin na mai albarka na Bahaushe TV 24. Yau ma kamar kullum a cikin wannan tasha ta mai albarka za mu kawo muku yadda zaɓe ya kasance a jihar Kanan Dabo. Ku biyo mu a cikin shirin. Kamar yadda kuka sani, a yau ne ake gudanar da zaben ciyamomi da kansiloli a wannan jihar tamu ta Kanan Dabo. Kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan hotuna masu motsi, za ku ga yadda filin taron na zaɓe ya samu cikowar manya-manyan mutane har aka samu masu kada ƙuri'u. Allah sarki ƙasa ta Najeriya, shegiyar ƙasa ta yamma da Chadi, banda lalacewa a ce yara waɗanda ba su kai shekara bakwai ba su ne suka je